ku zaɓe mutumin da za ku iya gaya masa magana ya saurare ku, ku zaɓe mutumin da zai iya tashi ya nemo muku arzikin ba sai ma kun ce mishi ya je ya nemo muku ba. Ku zaɓe mutumin da in ya nemo arzikin zai ce ga kayan ku, ba su an sha wahala wurin karɓar arzikin ba. Ku zaɓe mutumin da yana son ku, kuna tare da shi. Siyasa rigar 'yanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci. Barkamu da arzikin sake saurara da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin siyasa rigar 'yanci. Shirin siyasa rigar 'yanci shiri ne wanda yake tattauna batun da ya shafi siyasa, shugabanci da kuma cigaban al'umma. A yau muna tare da Honorable Ahmad Abubakar, dan majalisa mai neman wakilcin Keffi ta Yamma a majalisar wakilai. Honorable, barka da kasancewa da mu a cikin shirin siyasa rigar 'yanci. Barka da na gode sosai. Masha Allah. A karo na biyu za ka gabatar da kanka a wajen masu kallon mu. Za ka bada tarihin rayuwanka, wane ne kai a siyasance da kuma rayuwanka. Sunana Ahmad Abubakar Buba, wanda aka fi sani na da The Moment mai hoto. Masha Allah. Honorable, a baya ka yi takarar wannan kujeran. Sannan kuma a yanzu ka sake dawowa yin takarar wannan kujeran. Shin menene ya ja ra'ayinka da kake ganin ya sake dacewa ka fito ka nemi ra'ayin jama'a dangane da wannan kujeran? Alhamdulillah. Ka san shi a rayuwa duk ɗan adam da ka sani yana da kaddaransa. Wannan gaskiya ne. Kuma yana da inda Allah ya gina sai da zai kuma wuce haka ba cikin yarda Allah. Wannan gaskiya ne. Ni kaina tun da na taso da gwagwarmayar siyasa. Tun muna manna posta, muna bin ɗan siyasa, muna musu sana'a, muna ɗaukan su a hoto da sauransu. Sai wata na katsau sai na ga kai maka developing interest a kai. Katsau fa ni ma ba, wata rana muna zane sai na je kira. Da na je kira ko wani abokina wanda mun taso tare da su, abokanina unguwa suka taso suka kira ni cewa mu zauna mai mitin na kujerar kansila. To alhamdulillah lokacin da zo kira aka ce ana safi da kansila ta bangaren mu ne a yanzu. Da isa 2014 election. Ni na ce a kira gawa ne a zo da shi manzo, aka ce ai gaskiya kasuwancin su ba zai bar shi ba. Na ce to ga abokina wanda muke tare da shi, na ce ga shi kai ka fito mana, aka ce na sake kiran wani kuma aka ce gaskiya da buɗe bakin ɗayansu sai ce shi fa wannan kiran da aka yi fa sun riga sun fara mitin fa, aka ce a kira ni wannan ta zama sanayi aka yana ni. Wanda na ce masa ni fa ba ɗan kowa ba ne, ni ba kowa ba ne, kai a ina zan fara? Ta wannan dai ba zan iya ba. Bayan kwana biyu suka sake kira na je na samu mahaifiyana, na ce mata lokacin da suka zo mahaifiyana tana gida, na ce mata wa'annan ba sun zo ba akan kaza bata ce min komai ba. Sai washe gari na zo gaishe ta, da tsuguna na gaishe ta, sai ta ce wa'anda suka zo jiya na ce akan menene, in na ƙara nana ta mata, sai ta ce in je in samu makotana in kai musu wannan magana, su kuma su ɗauke ni su zaga da ni gun iyaye a anguwa. An sun yarda in yi, in ba su yarda ba in bari. Kuma haka aka yi. Da suka yarda muka tsaya muka fara fafatawa, na buga posta da fara neman wannan kansila a 2013 kenan. Har aka zo ga zabe, cikin yadda Allah aka zabe ni a jam'iyyar PDP. Masha Allah. Wannan lokacin ban mantawa Alhaji Umar Tanko Almakora shi yake gwamna. Aka zabe na da karkashin PDP, cikin yardar Allah kuma Allah ya yi ni kansila, na zama minority leader a tafi local government a wannan lokacin. Masha Allah. To bayan ka kammala wa'adinka na councilor kenan, ka zo ka fita wannan takarar neman kujerar wakilcin. Shi ma the same thing, kujerar 2023 da na nema na kujerar majalisa. Abubuwa ne da suka gani
kokarin da na gani suka gani na yi lokacin kana a wannan lokacin kansila din nan. na'am Don ka ce kansila din ma tamfar ma kamar ba ma kansila ba ne, kamar ma wanda yake da kujerar da yake kansila ne. Ba don kuma ba a kansila ɗina na yi abu shugabanci ana yin shi da tunani da kuma hikima na'am da kuma basira da kuma hangen nesa. na'am A lokacin na lura na ga matasa, na lura na ga akwai mataye da mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya da yawa, na'am na ga akwai zaurawa da yawa, na'am na ga akwai 'ya'yan da a makarantun gwamnati suke amma wallahi ba su iya biyan kuɗin fiti. wannan gaskiya ne. Sai na ce to ni ba da focus akan wannan abun guda hudu da kaga na lissafa maka nan. na'am Na sa zaurawa, na sa musu competition, duk mutum da za ta yi aure in da gaske ne an sa ranar aure in komai zan iya siya mata katifa wannan lokacin. na'am Yawwa, 'ya'yan da suke da matsalan shi makaranta haka na musamman, da yaro za ga ya gama makaranta ya rubuta waye abin sai gagara babu kuɗi. ko ba na iya biya duka lokacin na ya tallafi. Bayan wannan akwai jam, yaro za ga shekara ɗaya shekara biyu na gida, na'am daga inda zai fara ya je high institution amma zai gagara, zan kira su kansilin nasu in ba su shawarwari, za ki ce ga wannan ku je ku rubuta jam. wannan gaskiya ne. Yawa, bayan wannan kuma irin matan da suke fama da marayu, wallahi za ga mace guda a biyar a gabanta kuma matan aure ce mijinta ya rasu ya bata, ba wani sana'a mai karfi a gare ta ba. na'am To za ga 'yan uwa ma babu karfi. Irin wa'annan na kan duba in gani menene za su iya yi da su rike kansu. wannan gaskiya ne. Yawwa, to in kawo in dai jari ne don bayan na ba da jari zan saki monitoring. daga cikin wannan abin da ka bayar ana yi tafiya da shi inda ya kamata ko dai a sai na bi baya. na'am Bayan na bayar ana yi kwana biyu kwana uku kuma sa wata ɗaya wata biyu zan shiga gidan. Da wace ina kuma sa kuɗi. Wallahi alhamdulillah cikin yardan Allah ya cire yawancin su a cikin wannan kankin cikin yardan Allah. to masha Allah. Bayan an gabatar da zaben ku na baya, a lokacin da sakamakon zaɓe ya fito an ɗan samu ƙorafi daga ɓangaren ka, mutanen ka sun nuna cewa ba su amince da wannan sakamakon ba. Shin menene ya faru? Kuma wani gogewa ne ka samu bayan wannan lokacin da abubuwa suka faru da haka? Ai to kai dan jarida abin da ya faru kai ma ka sani, ka san abin da ya faru tunda dai a kefi kake. Na'am. To saboda haka abin da ya faru dai ya faru. Na'am. Kuma tamfar mace ce da ciki. Na'am. Ta yi ciki wata 9, wurin haihuwa ta sha wahala naƙuda gida. An kai ta asibiti aka mata operation wata aka yanka ta aka fitar da wannan yaro. Gashi tana kokarin jinya, ga yaron nan ta farfaɗo ta ganshi, sai aka ce mata kuma yaron ya koma. Da babu wani wanda za a kama shi sai da a ce dan Allah ne, ikon Allah ne. Saboda haka mun yarda da cewa abin da ya faru ya faru, mun kuma je kotun Allah. Wannan shi ne yawa, saboda ka san shi duniya akwai kotun da duk abin da za ka yi ko kana da gaskiyanka ka je wannan kotu a duniya ba za ka samu nasara ba. Ko za ka samu nasara ma akwai abin da za ka iya dubawa ka je kotun Allah, shin saboda kotun Allah tun daga duniya take aiki. Wannan gaskiya. Sannan kuma a ce je gare shi kuma a samu babban sakamako. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da aka mishi abin da ba daidai ba sai ya hakuri, to Allah zai ba shi lada kashi biyu. Da farko tukun Allah zai saka maka bayan da nake gaya maka. To wannan abubuwan da nayi a kansila din nan shi ya qualify ina, mutane suka gani suka ce 2023 suka ce lalle fa gwada takara na kujerar majalisa 2023. Don bayan na gama kansila aka ce fito yin tazarce na ce kansila din mu bangaren tudu ana yin rotational system under PDP a gwada wani bangare a gani su ma karin nasu. Kamar da nake gaya maka 2023 din nan mutane na suka ce kai bayan kansila ɗina ban saki mutane na ba, muna ta fama muna ta gwagwarmar siyasa hakan nan. Suka ce wannan kujeran da ya dace da ni, fito neman kujeran majalisa kuma sun cika alƙawari. Sun kuma zaɓe ni na ci zaɓe. Kamar da na gaya maka abin da ya faru da ya faru. Don mun je kotun Allah. Bayan gama zaɓe mun kwantar da ma jama'a hankalinsu, mun buka ba su haƙuri abin da ya faru. Muka fita nemo abin da za mu ci. Shi rayuwa a wurin mutanen da ba su da ƙarfi, mun ba mu yadda mutum baka da ƙarfi baka da hanyar
ba ka dafin za ka ci a ƙasa ka zauna ka bi wannan mu ba mu yarda da wannan tsari ba. Shi yasa muka fita yau ba mu Abuja, yau ba mu Lafiya, yau ba mu Akwanga, yau ba mu Kefi, yau ba mu Kaduna, ba mu Lagos. Duk inda za mu samu abin da zai rufe mana asiri mu taimake wasu jama'a kuma. Duk ba mu sake jama'a ba. Masha Allah. Inda za ka gane ba mu sake jama'a ba tun da aka gama zabe 2023 har yanzu. Zai wahalan gaske ka ji wane ya ce ya buga min waya da cewa ba da guduma abu kaza. Ko ba samu duka ba ko kaɗan zai samu ko ba samu kaɗan ba zan ba shi hakuri. Yau kuma ce an buga min waya ba ɗauka ba zai wahalan gaske. Mutanen da suke fitowa domin kaɗa muku ƙuri'a da yawancin su mata ne marasa ƙarfi. To sai kuma wani abin takaici bayan sun zaɓe kun kai ga cin nasara to sai kuma ku saka musu da wannan abin da Bahaushe yake kira mutum ne ya tura mota sannan aka dawo aka baɗe shi da hayaki. Kai idan Allah ya kai ka ga cin nasarar wannan kujerar shin wani tanadi ne kai wa mata dangane da wannan wanda za su san cewa ba su zaɓen cimin dare ba. Gaskiya ne. Ai in ka lura one of my major agenda a cikin manifestos dina magana mata da 'ya'yan mata da marayu. Kamar da na taso maraya na yi gwagwarmai a rayuwa duk inda aka ce na ga harkar maraici sai inda karfi na ya kara wurin. To in ka lura akasarin marayu wallahi tallahi ba waɗanda suke kokarin tallafa ma marayu su zamanto wani abu face iyayen mu mata. Wannan gaskiya ne. Mace da take fama da marayu wallahi za ka ga ba ta da zane sabo da ta koya ginda akwatinta domin cimma burinta. Babu. Ka gane? Saboda haka in Allah ya bani wannan abun na musamman mata suna ɗaya daga cikin ajanda ɗina na mai kokari su samu romo wannan tafiya. Abin da nake son gaya maka yanzu 'yan siyasa suna mantawa da iyayenmu mata amma aka tashi neman ƙuri'a za a tashi a tafi wurin iyayenmu mata ce mata su ne ƙuri'a. A duk garin Kebbi za ka ce ga mace guda ɗayan da aka ɗauki mashin aka bata akwai ta kaga babu amma tana neman ƙuri'a za ta tafi wurin su. Saboda haka mu insha Allah ne na san mata su suke tausaya musu zaɓe ni. Ni kuma ina kuma ƙara musu albishir da cewa su tsaya da ƙarfinsu in lokacin zaɓe ya yi su daure wannan zaɓen da suke min nan su ƙara in Allah ya bani nasara ni nasu ne cikin yardan Allah abin da ya kamata a musu na alheri insha Allah zan musu da ikon Allah. Masha Allah. Matasa suna fama da rashin aikin yi. Wannan shine babban ƙalubalen da yake damun matasa a wannan lokaci. Shin idan Allah ya kai ga cin wannan nasarar akwai wani tanadi wanda kai wa matasa wanda zai fidda su daga cikin halin da suke ciki na rashin aikin yi da abin yi a rayuwa? Gaskiya ne akwai babban tanadi sakamakon duk wani abun da muke yi in mutum ya samu foundation na rayuwarsa ya gina rayuwarsa cikin ma'ana tarbiyya ya gina rayuwarsa cikin neman hanyar da zai ci abinci cikin sauƙi lokacin da ke matashi in yayi girma abun ya fi kyau da shi. Saboda haka in ka lura magabatanmu akwai wanda suka yi shugabanci suka yi abubuwan da ya inganta da rayuwar matasa. Wannan kujeran ba ka manta ba kujera ne na neman alfarma. Kujera ne na neman alfarma da zai inganta da rayuwar al'umma. Kujera ne wanda zai baka dama ka je wannan ofis ka je wannan ofis ka nemi matasa alfarma. Kujera ne wanda za ka bar daga nan har Lagos duk wanda yake aiki a jihar Nasarawa ka je ka kwankwansa ofis ɗinsa ya buɗe ka ce masa ka kawo masa ziyara ne a matsayinka na ɗan majalisa jihar Nasarawa. To ga halin da jihar Nasarawa ke ciki don Allah ka zo neman alfarma ko a samu guda ɗaya ko a samu guda biyu in ya samu wa zan ba su mutane na zan kawo musu wannan alfarman matasa. Su ma ba mamaki a samu matashin da in ya samu irin wannan dama kafin bar kujerar majalisa ma zai samu dama zai sake taimako wasu mutane. Wannan gaskiya ne. To kaga dama ne sosai gwamnati tana iya bada alfarma slot kai ma ba za ka tsaya da iya abin da gwamnati take bayarwa alfarman slot din ba kai ma za ka fita da arziki aljihunka da kuma kokarinka da gwagwarmayanka ka nema ma matasa
zaka ji an ce dan Lami a waje dan takarar PDP yana bada aiki da yawa, sakamakon aikin da ke bayarwa an tsaye da shi on opposed. To kaga mu ƴan baya muna koyi da na gaba ne. Da ka faɗan yayi tasiri a cikin rayuwar saboda mutane da yawa ba su duba kuɗi ko na shugabanci. Kwarai. Mutane da suka zama musu Kwarai. Shi dan Lami a waje an on opposed aka bashi. Ba duba wani kuɗi a zuwa primary school ai wani ba, sakamakon irin kokarin da yayi ya ba mutane da yawa aiki. Insha Allah. So mu ma muna koyi da magabata, ko in Allah ya bamu wannan abu ba mu ga na zama ba. Burin mu shine mu ga kowane anguwa a ce da moment ne ba ma wani aiki. Burin mu shine a ce kowane anguwa wani shi ma an bashi aiki, shi ma ya ɗibi wasu mutane aiki cika yardan Allah. Duk anguwan da kaje, duk gidan da kaje a consultancy ɗina akwai mai digiri. Na'am. To sai dai kuma wasu daga cikin mutane suna korafin cewa tun bayan zaben ku da aka yi na baya sun nemi ka rasa. Shin me ke faruwa? Gudun su kai sai da lokacin zaɓe ka sake dawowa domin ka sake neman ƙuri'ansu, ko kuma menene gaskiyar magana? Kai ka san sha'anin rayuwa. Na'am. Rayuwa muna godewa Allah da Allah ya mana yi mu cikin masu imani. Na'am. Kuma ya yi mu cikin masu godiya. Na'am. Da shi ya yi mu cikin wanda suka yarda ila hairihi wa shari'i. Yi wanda ya same ka haka zaka ɗauka. Wannan gaskiya ne. Bayan zaɓen nan da aka yi zaɓe, na tara kwamiti ɗina, na ba su haƙuri, mai zama da su, na kuma ba su shawara. Yanzu wannan shugabanci yanzu ba hannun mu yake ba. Kowa ya koma ya rike sana'arsa. Kowa ya koma harkansa ya rike ta da kyau. Sannan kuma mu rike soyayya tsakaninmu. Sannan kuma mu mutunta jama'a. Yawwa, bayan zaben nan alaƙiƙa ina nan, amma rayuwan ta canza. Menene canjin rayuwar shine sana'a na in na fita bayan sallar asuba, in muka shiga mota muka koma bayan gari wurin sana'a, a bayan garin sai bayan sallar isha za mu shiga mota mu dawo. Wani lokacin ta kama mu kwana. Ka gane? To a wannan lokacin duk kokarin da muke shine mu rike amanan da Allah ya bamu hannunmu, ma'anan ahalin da Allah ya bamu. Saboda kaga duk wani mutum da ya san kamata ya san matsayin ahali gare shi, amana ne. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da ya kasance ba sai na faɗa gidan jarida ba. Don me in Allah ya jarabce ka yau kana da shi za ka yi, in baka da shi haka za ka haƙura ka fita ka je ka nema. Kaga bai yiwuwa mu zauna ba mu da shi mu zo muna kai ƙaran Allah wurin mutane. Kaga ba zai yiwu ba. Mu je gidan wannan yau mu ce babu, mu je gidan wannan yau mu ce babu, kaga ba zai yiwu ba. Idan Allah ya sa ka kai ga cin nasara a wannan takarar da kake, shin wasu abubuwa ne za ka fi mai da hankali a kai a cikin shekara na farko da za ka yi a wannan kujera? Yawa, alhamdulillah, kaga na musamman akwai abubuwan da suke cin mutuwa a ƙwarya, na musamman consultancy ɗina. In ka lura Kefi garin Fulani na albarka, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya gafarta ma iyayensu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, ƴaƴansu Allah musu albarka, zuriyarsu Allah musu albarka. Mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya ga baki daya. Abin da nake son ka gane shine na musamman na lura da cewa akwai abubuwan da ke faruwa a wannan constituency namu wanda sai an tsaya da gaske daga abubuwa na sai balance. Na musamman maganar ruwan sha muna fama da shi. Shekara ya kai shekaru kusan 12, kusan fin haka ko 12. Constituency ɗina ga baki ɗaya maganar ruwan famfo babu. Amma ruwan famfo yana shigan Kefi ayi. Har yanzu wakilan da suke wakiltar ne ko yane ne, ko ba sa gaya ma gwamnatin ne, ko ba sa kai kukan al'umma ne, ba mu sani ba. Ba a ɗauko hanya na gyara wannan ruwa da jama'a za su sha ruwa kamar ruwan famfo kamar da Oda Kefi East suke sha ba. Don ko yanzu ka je can za ga ana sake musu famfo. Amma mu menene yasa ba ma samu ruwan famfo? Ya kamata mu bi gwamnati, mu nemi alfarma, mu lobin. Don ita gwamnati ana binta da biyayya ne. Gwamnati ana binta cikin hikima ne. Gwamnati ana binta cikin lumana ne. Gwamnati ana binta cikin kamata ne.
ka lobin ka tara manyan ka bi kai ka je ka rubuta ka yi wannan yau da gobe in Allah ya yarda sai ga bukata ya biya sai ga to wannan project za a yi sannan sai ga kowa ya inganta da ruwan sha wannan kenan cikin yardan Allah. Sannan kuma har yanzu wallahi ba don Allah so kuma na da ruwa damuna mai albarka ba, iyayenmu mata wanda wurare da yawa sensitive area ina zuwa campaign kuma sannan na ganin akwai sensitive area wanda ya kamata a ce ko da bohol na a sinki musu su zama to suna shan ruwa to za ga babu bohol kullum da safe za ga su suke wahala su bude amata a waje ga suna tafiya wahalar ruwa suna layi suna wannan a'a yana da kyau inda da sun samu ne a ringa buga manyan bohol. Akwai bohol da ake ce mishi 24 hours motorized bohol wanda awa 24 yana iya pumping ruwa ba tare da ya dauke ba, a buga mata sola inda iyan mutanen da suke amfani da wannan ruwa a wannan yankin ne kowa zai iya jan wannan ruwan zuwa gidansa ba tare da an samu matsala ba tare da sai an fito waje ana ce na ce ba tun tana nan da sola sama kenan kaga kowa zai iya jan zuwa gidansa. Sai da a naɗa kwamiti mai ƙarfi kar a kasance ana almubazzaranci da ruwa ko a lalata wani abu a cikin wannan bohol shikenan. Wannan kenan akwai wani hanya wanda an ka lura a lokacin da mai girma gwamna Allah ya saka masa da alheri, gwamna Umaru Tanko Almakura, lokacin da ya zo mana hanyoyi a Kefi akwai wani hanyar da ya daga kan Karofi ya shiga Iyatu ya fita Angon Tufa kamar a sa kwalta sai ka ɗauki hankali ba sa kwalta ba. To kaga aikinmu ne na 'yan majalisa da mu lobin mu nemi alfarman gwamna mu bi gwamna da biyayya, mu bi gwamna da laluma har Allah ya taimaka a zuwa shimfiɗa kwalta su ma su hau kwaltan da kamar kowane yanki su ma suke hawan kwalta. Wannan kenan in ka lura yanzu wallahi kamar da zan koma baya akwai 'ya'yanmu da suka gama secondary school da yawansu wallahi tallahi ba su iya forwarding karatunsu. Kaga wannan abun yana bani ciwo, insha Allah za mu ba da gudunmawa mai karfi da mu ga an samu ilimi, don ilimi yana rage wasu abubuwa da ke tada hankali al'umma a doron ƙasa. Bayan hakan nan kuma kamar da na gaya maka ni zan zamanto dan koro 'yan boko wanda suka gama karatu. Kai in ma baka gama karatu ba kana da aikin gwamnati irin naka, za mu je mu nema mu kokari mu shiga mu fita abinda Allah ya sa muka samu mu kama al'umman mu. Ta yaya mutane za su tabbatar da cewa waɗannan alƙawarin da kake yi za su zama aiki ba magana kawai a fatan bacci ba? Alhamdulillah, aini a duk mutum da ya fito takara jama'a ya kamata masu duba menene wani gudunmawa na iya ba mu al'umma kafin ma ya fito wannan takara. Ni yanzu kaga sana'a na ɗaukan hoto, yaran aiki na a garin Kebbi ba zan ma iya kirga su ba. Akwai wanda yanzu a shagon na wanda nake ɗaukan hoto 'ya'yan talakawa ne sun gama digiri a wannan shagon na, yanzu suna aikin gwamnati, wasu suna aiki a Abuja, wasu suna aiki kuma wasu kamfani da sauransu. Ka gani? Bayan haka kuma har yanzu ina da policy da wurin masana'antar nawa wannan in yaje in ya gama karatu in yaje service wannan zan saki tura shi yaje yi karatu yaje service, haka nake tura ɗaya ban saboda ka ba wani karfi nake da shi ba. Abin da muke samu mu ci ko kuma taimaki mutane. Bayan haka muna da policy da akwai ba komai ne zaka dinga ɗaukar shi a matsayin siyasa ba, amma mu 'ya'yan talakawa muna iya ɗaukar 'ya'yan talakawa irin mu kai su wurin sana'a, mu biya kuɗi a musu training din wurin sana'a saboda su masu iya rike kansu su zama wani abu. Ka gane? To da wannan muna kai muna dawa muna gwagwarmaya, kuma kowa ya san ni dan gwagwarmaya. Menene kalman ka ta ƙarshe ko in ce roƙonka na ƙarke ga al'umman Kefi ta Yamma? Alhamdulillah, kamar da zaɓe yana karatowa, ina roƙon jama'a na musamman malamai don Allah don annabi a yi haƙuri a sa ƙasa a addu'a, na musamman Kefi local government gari mai albarka a sa ta cikin addu'a. Allah ya zauna da mu lafiya, ba don komin ba, zaman lafiya shine komin. In aka zauna lafiya, in aka yi zaɓen lafiya, in aka zauna lafiya, in Allah yadda arziki zai biyo baya. Bayan haka mutane su yi zaɓe mai kyau. Zaɓe yana zuwa,
maganar zaben da ke zuwa muna neman alfarman jama'a da cewa su yi zaben cancanta. Ku zaɓe mutumin da za ku iya da shi, ku zaɓe mutumin da za ku iya gaya masa magana ya saurare ku, ku zaɓe mutumin da zai iya tashi ya nemo muku arzikin ba sai ma kun ce mishi ya je ya nemo muku ba. Ku zaɓe mutumin da in ya nemo arzikin zai ce ga kayanku, ba su an sha wahala wurin karɓar arzikin ba. Ku zaɓe mutumin da yana son ku kuna tare da shi. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Haka kuma wannan shirin ba an kirkire shi ne don cin zarafi ko cin mutunci ga wani ba. Asali ma an kirkire shi ne domin kowane ɗan siyasa daga kowane irin jam'iyya ya zo ya bayyana manufansa ta inda mutane za su san wa ya kamata su zaɓa ba kuma ya kamata su bawa amanar ragaman rayuwarsu. Wannan rabu muna godiya da ka samu kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Da fatan wani lokaci idan muka sace gayyatan ka zaka amsa mana gayyata. Nagode. Masha Allah. Ma wannan gidan TV albarka. So mun gode sai Allah ya saka da ci gaba. Amin ya hayyu. Mun gaji Allah ya sa a je ka duk duniya gaba. To amin muna godiya. Masha Allah. Kada ku manta za ku samu wannan aiki ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kafi TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.